Nurul Islam Online Channel. Allah, Allah, Allahu la. Mutum ne ya sallan azuhur da la'asar da magariba a da isha ne ko sallan mai la'asar da magariba da isha sai ya yi sallan subahi sai ya tuna waɗannan tufafin akwai janaba a cikinsu, to shin ya zai yi? Wallahi alaga su malam akwai fatawa guda biyu. Fatawan farko shine fatawan mazhaban Imam Malik. A mazhaban Imam Malik maimaita wa'innan sallan zai yi, domin sallan da sun kai guda ba ma zai yi sallan azhur ba sai ya koma ya je ya fara tun daga wannan la'asar sai ya magariba ya isha ya subahi sannan zai yi azhur, domin sallan sai sun taru sun kai 6 sannan za ka iya yin wanda lokacin ta yi. In kuma ka koma wasu mazhabobin, su kuma wasu mazhabobin su suna ganin cewa a wannan sallar ta riga ta wuce, domin manzo Allah ya taɓa yin sallah a cikin abin da yake ɗauke da shi sai zamana akwai najasa, sai bayan ya gama sannan sai Jibril ya gaya mishi sai aka ga bai rama wannan ba. Abin da malaman mazhaban malikiya suke cewa to ai wannan a lokacin ta ne, shi yasa su ma suka ce a adabil waqti, kaga wannan ko lokacin shi ya riga ya wuce gaba daya, don haka rama wa'annan sallan zai yi ya jero su a la'asar magariba isha subahi sannan sai ya dora da su. Wallahu a'lam. Mutum da yake cikin sallah sai ya tuna da wata sallar bai yi ba, wannan sallar ta ɓaci ya yanke ta je ya wancan sannan ya zo ya wani, ko ya riga ya idan sai ya dawo ya yi wani sannan ya zo ya wani. Dangane da raka gawa, Allah ya ji kan wanda suka riga mu ma Allah ya ji kan mu. Shin a ina ya kamata mutum ya raka gawa? Abin da ya fi inganci shine in za ka raka gawa ka yi ƙoƙari ka kasance a gaba, ya fi shine abin da shari'a take. Idan ba kana daga cikin wanda za su ɗauki gawan ba, an fi so ka raka gawan ka shiga gaban gawan. Duk da akwai wani asar da yake nuna cewa wanda ya yi magawa sallah sannan kuma ya je makabarta ya raka wannan gawan, Allah zai ba shi lada kwatankwacin dutsen Uhudu. Duk da hadisin akwai sabanin malamai akan shi, amma dai raka gawa inda shari'a ta fito shine ka je a gaba, sannan kuma an fi so in kai sallan ka raka gawa saboda ka samu natsuwa, ka samu tsoron Allah, ka ga yanda aka haka ƙasa aka saka wannan bawan Allah, kai ma wata rana dole haka za a zo a maka. Sai sa manzon Allah ke cewa zurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ku rinka ziyartar makabarta wato lokaci bayan lokaci domin tana tunace mu lahira. Allah ya samu barka. Wani adadi ne jinin biki alaga sunala, adadin kwana nawa yake yi ga mace? Shi gaba ɗaya jinin biki a shari'a kwana 60 aka ba shi ne mene wata biyu. Amma a nan abin da ake nufi shi yasa za ka ga iyayenmu al'adarmu da kake gani yana cuɗa da addini alaga sunala, sai su ce a'a za ta yi 40 ne. Galiban ba suna nufin wai ba za mace ta zauna fa ba ta sallah kwata-kwata bane kwana 40 din nan. Idan da za ta haihu yanzu jini ya ɗauke a tashi a ce ai shikenan ta je ta yi alola, ta je ta yi wanka, ta yi wannan ga liman nan na kiran sallah ta bi shi sallah saboda ba jini. An fahimta? Ko kuma misali ne na kawo, ko kuma da zai zamana za ta haihu sai jinin ya zamana ya bibiya, ya zamana wata kwana 7 ma jinin ya ɗauke, to a nan fa duk wankan can nata na biki za ta yin wankan magani ba matsala a addini, amma tsarkin nan da take yi to za ta dawo fa ta yi sallah. Idan ana watan azumi ne za ta yi azumi, kuma ta halatta ga mijinta. Ina fatan an fahimta a shari'a duk wannan sai ta yi shi. Ba hujja bane ka ce ai sai tun da kwana 40 take ta zauna ta shantake ta yin sallah ta yin komi. Inda za a zo a tambaye ta gaban ki da shiga jini, ce wallahi ina ganin kamar ranar suna ne ko kafin suna, ita ko ga ta da haihuwa ta kai kwana 40. Kaga wannan an yi asarar ibada, an tafka laifi sosan gaske. To ya kamata mu kula, in ta haihu a rinka bibiyan lokacin da jini ya ɗauke ne. Kwana 40 da ake cewa na magani ne, amma duk jinin biki baya wuce kwana. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mu gaba. Ku saurari wannan shirin ne daga Nurul Islam Online TV, sai in Allah ya kai mu wani makon za ku ji mu da sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.